Baka barin bashi, baka barin bashi, baka biyan bashi, baka biyan bashi. Wanda ya yi maka nisa ya maka, na ci na zauna kuma lafiya. Baka biyan bashi gaba, baka bari da rigar kaya bashi. Rabu sarki kai ne zana roka tsare ni da tarkon basuka. Domin ya min baka biyan bashi. Ina da na sani, ya Allah kai mini magani. In dai har ka ci bashi to tabbas za ka biya ka wata rana. Baka biya na bashi, kuɗinka mai yasa ka bashi. Ba don gaisuwanki na zo nan ba. Yi wa mijinki kashedi, kai ya ƙara zuwa wajen miji ne ya ari kuɗi. Dan wahalan da miji ne yake zuwa yana dan sha yana nemo mana yana zufa yana kawo mana mu ci. Mijinki sai ya sa laya a baki ya zo wajen miji ne yana karban mishi kuɗi. Ku ci daɗi mu sha wahala. Me kashedi ya ƙara zuwa wurin miji ne ya ari kuɗi. Shi mijin naki wani irin banzan mutumi ne da zai ranga ɗaukin kuɗi yana ba wa mijina, Wani irin banzan mutum ne zai ringa ɗaukin kuɗi yana ba wa mijina, To bara ki jin faɗa miki. Wallahi mijina yanzu ya fara cin bashi. Kuma wallahi ba zan hana shi ba. Ashe da make kike ɗore mai gindi? Ni nake ɗora mai gindi, ni ne faɗi. Ƙara ne nake ɗora mai gindi. Na gani ai. Na ga alama. Na ga alama ke kike ɗore mai gindi. Ni nake ɗora mai gindi. Yasa duk abin da zai yi. Kake ganki wani ɗan tuɓurɓura da ke. Wallahi zan miki rashin mutunci na rantse da Allah. Na ga alama dun layin ku ɗaya ne ke da mijinki. Ga kinan ɗan fi idan ɗan taɓa ki sai ki kwanta wai an ɗan razana ki wai sai ki kwanta sai a ji ana bin bashi a gida ko. To ba da ke nake yi ba ki yi maki mijinki kashe ba ruwana da. Yawa mijinki kashedi ba ni da magana da zan yi da ke bari. Aikin banza aikin wato. Ina da na sani, ya Allah kai mini magani. In dai har ka ci bashi to tabbas za ka biya ka. Na sa baka bin bashi zai maka. Daga baka bashin kwana ɗaya. Bashi ya kwanaki da yawa ya sani a cikin halin damuwa. Dan jarin kenan ne yasa na dauka na bashi. Assalamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Manura. Ya haka. Tun daga can ina ta kwalla sallama ba wani abu kaman amma mutuwa ne. Me yake faruwa don Allah? Gaskiya ba lafiya ba. Kuɗin da nake jari da shi ne na dauka na baka bin bashi aro. Tun da na bashi kwana ɗaya kuɗi sun yi kwanaki da yawa bai damu da kuɗin ba. Su mu suke nan ne nake ɗauka in siya sabon tun da zan ci. Amma har yanzu ban gan shi ba. Yanzu da girmanka da komai saboda Allah duk wani baka biyan bashi ya karbe bashi hannunka shine zaka zauna har tunani sai ya kashe ka? Ina laifin ka zo ka same ni. Raken nan ba ko da mota guda ne. Manura zan iya baka a juya. Ina aka yi aka mun kuɗin ko ba ka ba Manura? Gaskiya. Amma ka zauna wani tunani kaga kwanaki ka ce ije maka kayan nan. Na ije raken nariya dauko bushewa. Karke mutane suka zo na raba musu. Ai Nura sai ka zo ka same ni ba wani abin damuwa bane. Kai rake ba ko mota guda kake so. Ma Nura ai zan baka an sayar a damun da kuɗin. Ba wani abin damuwa bane. To ba ma wannan ba. Ina ba an ci akwai wani baka barin bashi da yake tursasa shi yake karbe bashin mutane yake biya? Ai da baka biyan bashi da baka barin bashi duk suna rincabawa ne. Ba sa shi tsakanin su dan aure dan juma ke. Ashe duk maganar da mutane ke yi a gari shaki faɗi ne? Duk ƙarya ne tsakanin su ma ba sa shiri ko kaɗan. Amma Nura wannan zaman ba taka ba ce. Don Allah ka taho ka sa in bar maka rake na bar maka rake ya fara bushewa. Tukun na kwashe na raba wa mutane amma ga rake yanzu an kawo sabo sai ka zo ka diya zama ka ba zai yi wa man Nura. Ka zo ka zauna kamar an maka mutuwa ko kuma kamar wani za a je a yanka ka.
ina godiya sosai. Wannan ba daidai bane ka taso da Allah ka je ka dan abin da ka zo ka kwaso rake. Ba da mu insha Allah zan karbi. Da Allah ka zo yanzu nan. Insha Allah. Ni na wuce. Sai na ganka. Adam. Din da yare da magana ya haka a kule. Ayare daure zaman gidan wani tilas ne zaman gidan wani sai hakuri ai ba aka yanki aka fara ba inda aka yanki aka fara Rawana. Suti? Kai. Kamar kwakke san Najeriya ta kuma gidan. inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billahi kawai irin bala'i ne masifaffe dan Allah dan annabi wannan wani irin bala'i ne kawai irin bakin maye ne dan Allah dan annabi Muhammad ka zo yi a kofan gidanmu me ka zo Soyayya ta kawo. soyayya wa Ke mana? kaga babu ni babu kai yawwa ka fita a sabgata kaki ka je ka tsokano kaura ya zo wannan kofan gidan mu ya goga wuka ya karta mu ka sora ka dai kashe ni ka sai kashe ni a banza a wofi haba dan Allah wannan irin maita ce dan Allah dan annabi Ga. Ku tadda hankalinki. ina kwanta da hankali ka ja mun jafa'i da masifa O kaura haka da mu. Kaura ya bi mata na gida. Bana nan. Ya ta mata da hankali. Ciwon ta tashi na yin kai ta asibiti. Koyo baya zo gurin ki kenan. Ya kare ke ma burki taki domin ya raba mu da ke. to ai kai ne lalurar kai ka sa mata lalurar dan zama da kai lalura ne fakirin wagairawan baka da komai baka ba kowa ajiya ba sai tsinan nan tun bashi sutura arziki baka da ita To ai kullum kana yawo da kaya ɗaya inda ka san ta gado to aka ko kaka ku ya raba muku gado ya kamata ka daina sa wannan kashin da ba ta gado ba shegen wannan kai ba dan nozuri su ko kai ba dan Allah ka tafi ka tafi ni ba na san irin abin nan ka tafi kawai abin ka yawwa Suti. garin bala'i kasa na yadda ki aikin banza aiki Baki yawan ta sarke. Wani ya ce wurin mutunci. Yarinyar nan ne zai mata fiye ko dan da kamar nan da akwai halwa. Na siya mata riga, na siya mata wando, na siya mata sarka, na siya mata dan kwali. Na hada mata kayan wanka fresh da fita kilin. Kuma dan wani ake banda wata wani kaura. Wai shi dan ya zo ya dan mata kurari ya dan kirta wuka a cikin gidansu. Wai ya zata wai ta banda kenan. Kuma kaura mai rama mu da shi. Sai wallahi ta ce na murɗe shi. Ba ƙaura ba, ko kulkuli da shi, ko ƙarago. An shafi da wani lokaci. Kuma kudinsa na cinye, ba abin da zai iya. Kuma ya kyayi a domin da shi. Da nan da kuma na fasa. Ba ka biya na bashi, kuɗinka mai yasa ka bashi, ka zo ka raba. Yau zaki waje kina tebur mai shayi. Mai kaya Alƙur'an. ta nishi, Na samo garaɓansa dole zo. kama haushi, dan baya biya na bashi. Hey, biya na bashi. Ya kai ne. Akwai shayi? Akwai shayi ko amma. Yayi zafi? Yayi zafi amma akwai kuɗi a hannu ko? Rage ci komai. Kai ka sani ne in yara akwai kuɗi a hannu shi ne batu ai. Samun shayi. Shi ne bayani in ya akwai kuɗi a hannu. Ba da mun madara lukto. Ka san dai ba bashi bare ko? A batun maganan gaskiya ne ai saboda kayan ya kare ai. Ai mugun dan ne. Akwai biredi ai. Sauran guda biyu ne ba amma akwai kuɗi ko? Ka san kayan ya kare ai. Sa shayi kawai. Ya dai na kana ta waje dai kalau kuwa? Ana gakin gaban kamar na. Na roka da ni. Ha? Ko kana da bashi ne? A bana binka ba. Ko ba ka da bashi kuma me da ni kai aikin kawai. Shayi ne shayi. Ni wani sa maka shayi daga bana. Ya Za mu je gunta kuma mu sakanta ko kuma. Hai! Basta Allah ruwa. kamar iya kana zuwa ban gane ba. Ya ka ne? Ya ka ne? Ka bani na da shayi fa. Ya san na dan Kano ne. Okay, Kayan kasuwa. Ni ban da wani shayi ba. Guzu mai shayi. Ya kai ne? Wai ba ka biyan bashi na gani a nan ba? Shi ne nan wallahi tallahi. Wato guduwa yake nan. Dama ganin ko ya gudu?
ba da mu in ke rena yau zabo na za mu gani wata rana dole za a haɗe za mu same shi je zuwa Gaba ka barin bashi ka kare ka sauran maganar da na zuwa abu. Tantan ko ka ci amana. Kyau. Kyau goje. Kyau Kyau kaura Allah biya. Baka barin bashi. Lura. Kwana biyu. Wallahi sai godiya. Ya harkoki. Alhamdulillah. Ya kuwar kuwa. Wallahi lafiya alhamdulillah. Ba dai ka fito neman baka biyan bashi bane. Adore ne. To gode. Kyau kaura mai jan baki. Kyau kaura mai jan baki. Allah zargi. Allah sade ba neman hatsari nan ka fito ba ka biyan bahi. Kyau kaura sa'ari. Allah ta wuce kaura. Sa'adi ko bayan bare. Ai tunda na ganku da kai da Malam Nura. Kyau kaura. Ai na riga na san cewa kun fito neman baka biyan bashi. Allah biya kaura. To mu kuma ko ƙarya shiga sai mun fito da shi. Kai ko a mace ki balantana in yana rai. Kyau. Allah biya. Amma tunda kuka yi haka. Kaura. Kowa za mu iske masa kasansa. Kyau kaura. Muna godiya. Muna godiya kaura. Kar ku samu A taimaka mana. Kaura. A taimake mu. Saboda Allah. A taimake mu. Saboda Allah. Kyau. Saboda wallahi. Kaura. A taimaka mana kaura. Da kai muka dogara mun dogara Allah kai muka dogara. Kyau. Muna godiya. Kaura. Ba ka biyan bashi a kadibi ne. In ba da irin ku ba. Wallahi kudin nan. Kyau. Wallahi ba zai samu ba. Dan Allah. Dan annabi kaura. A sa mu a rigar arziki a sa mu a rigar kuma kauraye a cikin rai dan hatsari biyan nan dan hatsari biyan nan a karɓa mana kuɗi ma a gurinsa yaro ya gallabi gari ya gallabi jama'a gaba ɗaya ni a matsayina na baka barin bahi wallahi haka ya ƙara sanɗowa ya saɗaɗo ya zo gidana kaura Allah biya. Ko bayan bare. yo Allah wannan ɗan talaka kai Ba da kowa zai samu kasa. Muna godiya. Kuma sai mun karɓi abin da muke. wallahi Muna godiya saboda haka. Allah dai wani ciki Za ku ji na labari. gode kaura na gode Allah ta ji kaura Kowa zai samu na gode kaura Ina ga mu na gode madalla kaura ba damuwa. Sai mun ina ga to sai mun saje kawai. na rangi ne ma yau daɗi nake ji yake yau da cin ubansa Ba gaban bashi. amun Allah ba ta bace mu Wallahi ni na da gida. to oda ba na gode na jima madalla Ka kare ka sauran maganar